Assalamu alaikum ƴan uwana, barkamu da warhaka da fatan muna lafiya. Kamar yadda na mana alƙawarin zan koya mana yadda ake wannan harka ta tura kati da tura data. Insha Allah za mu faro shi ne tun daga farkon inda za a je Play Store a sauke application, sannan a zo a yi register step by step insha Allah. Da Allah in dai kana buƙatar wannan abin ka tsaya ka mai da hankalinka ka koya kamar yadda na yi a bidiyon nan, haka za ka yi kai ma, kuma ka kula da password ɗinka da pin ɗinka, kada ka sa abin da za ka manta. In aka ce transaction pin ana buƙatar pin ne guda 4, password kuma ana buƙatar lamba ne, in lamba ne daga 1 zuwa 8, harafi 8 kenan. In suna ne ma sai ka sa harafi 8 abin da ake buƙata. Amma kafin nan, wannan bidiyon da kake kallo zaka iya sharing din shi zuwa group, wasu ma ƴan uwa su amfana, sannan kuma ka mana subscribing in yanzu ne zuwan ka wannan channel din, dan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa musamman muna yi ana fahimta mu ci gaba da yi. Madalla. Assalamu alaikum ƴan uwa na, barka da warhaka da fatan kuna lafiya. Yau insha Allah zan koya mana yadda ake sauke application na Jiddatel, sannan ka yi register ka fara sai da alpha ko kati. Da farko za ka yi ga Play Store dai ka yi searching ɗin application ɗin mai suna Jiddatel. Yawa gashi na, wannan shine application ɗin, sai ka danna shi. Ni na riga na yi downloading, kurin open zan yi. In baka yi downloading ba, in ka zo sai ka danna nan gurin. Gashi na application ɗin zai buɗe kamar haka. Yawa gashi na application ɗin ya buɗe kamar haka, sai ka danna nan gurin. Yawa nan in ka zo nan za ka danna create account. Yawa gashi nan ya buɗu, zai nuna mana kamar haka. Nan suna, first name, last name, email address, phone number, pin, state, sai password. Suna misali. Misali kamar haka. Ga email nasa, sai phone number. Yawa nan gurin sai pin. Yawa da in ka sa pin sai ka jawo nan, sai ka zaɓi state ɗin da kake. Ni gashi na zaɓi Yobe. Nan sai ka sa password. Suna son in ma suna ne in ma lamba ne dai ana son harafi ƙwaya 8. Sai ka danna create account. To shikenan fa ya buɗe, ba shi da wani wahala. Yawwa kun gan shi ga komai yanda yake. Nan ga gurin tura data, nan ga gurin tura kati, nan cable subscription, sai nan bill payment, sai nan data card, nan kuma exam pin, sai nan kuma airtime to cash, sai nan transfer, amma baya yi dalilin ba mu gama aiki a kansa ba. Yawwa nan kuma gurin tura alpha, nan kuma BBN verify, shi ma muna aiki a kan shi. Har da NIMS, akwai verify na NIMS ma ana yi a ciki, muna aiki a kansa. Yau ga yanda ake tura alfan kuma gashi nan ya buɗe daga naira 50 har zuwa 10,000, abinda dai za a caje ka naira 100 ne. Gashi nan misali 1000, ka gani za a caje ka naira 100, sai ka sa number alfan sai ka tura. Insha Allah bai da wani wannan insha Allah. Sai ka danna processing. Yauwa sai ka yi wannan tikin ɗin nan gurin tukunna. Yes. Yauwa yana nuna maka nan kana danna clicking here ɗin nan, zai kai ka kan WhatsApp ɗina, sai ka turo min da email ɗinka, sai in maka verify ne, sai ka ci gaba da uzurinka. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyon, ka mana comment, ka danna mana alamar like, sannan kuma ka mana sharing wasu ƴan uwa su amfana. Kada ka manta a mana subscribing, don shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Insha Allah kuma za mu kawo muku bidiyo na gaba.